block industry kun zamo gagara gasawa zija ingancin ku nema shi yasa har yau ba ai kamar ku ba. Sakon barka da sallah. Na blog. Ingantacce siyan na gari bai da Na blog ina yi wa al'ummar jihar Kano barka da sallah. Sannan ina yi wa al'ummar jihar Katsina barka da sallah. Musamman ma mutanen dutsen alheri. Babu shakka an ce idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Haka zalika sayan nagari mai da kuɗi gida, bugu da ƙari mai hankali shi ke gane ɗingishin kwaɗo. Hakika na block industry su ne namba 1 wajen buga ingantaccen block a ƙasar nan. A tsai da gini kaga kamar a turai sai in an yi amfani da na block industry. Na block industry suna samun sakonnin godiyanku daga jihohi daban-daban na ƙasar nan. Alhaji Nura mai na block yana mika sakon barka da sallah. Ina mutan kanan dabo, na block industry tana mika muku sakon barka da sallah. Ina mutan Katsina, na block industry tana mika muku sakon barka da sallah. Musamman mutanen dutsen alkhairi. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar na block a lambar waya kamar haka 070 300 7777. Na block